inda ake ci gaba da zaunawa tare da zantawa da 'yan bindiga a jihar Katsina, inda ko a jiya aka yi irin wannan zama da Ado Aleru da sauran wasu shugabannin 'yan bindiga akalla 10 a garin Bichi na yankin karamar hukumar Dan Musa, inda 'yan bindigan suka ba da tabbacin aje makamansu kuma suka sako wasu mutane da suka garkuwa da su. To a baya dai an yi irin wannan zama a yankunan ƙananan hukumomin Jibiya da Batsari. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya nemi ƙarin bayani daga wajen kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasiru Mu'azu. An zanna da shi Ado Aleru, an zanna da Kamilu Buzaru, Manora ma an zanna da shi ya zo taro. Akwai Dogo na Hali, akwai Na'ibi, akwai Wadajar Gaba, akwai Sanelo, akwai Loyi Dan Mace, akwai Dahiru Buzu, akwai Dogo Bedu. Daga baya kuma an ce na Gwaggo ya zo, shi ma Lalbi ya zo, duk sun zo wajen zama. Kusan duk manya-manyan shugabannin su suka zo aka zanna. A ɓangaren al'umma akwai limamai, akwai 'yan kasuwa, akwai mutanen da ke faɗi a jito, shine shi ma shugaban karamar hukuma ya shiga ciki aka zanna da shi da sauran makarabai da kuma sauran al'ummar da ke gurin. To a ina ne aka yi wannan zama? A Bichi a karamar hukumar Dan Musa aka yi wannan zama. To me aka tattauna a wannan zama? Su a bangaren su sun ce su ba abin da suka fi so kamar zama lafiya, saboda a fahimci cewa su 'yan jihar Katsina ne, 'yan karamar hukumar Dan Musa ne, 'yan Mara ward ne, da kuma Maidabina B ward da Dandina da sauran wards da ke karamar hukumar Dan Musa. Saboda haka ba abin da suka fi jin daɗi a rayuwarsu shine suga suna shiga cikin al'ummarsu, cikin 'yan uwansu, suna hidimomin nasu na yau da gobe ba da an tsangwama musu ba. Su kuma a nan bangaren kuma na al'umma da kuma bangaren su shugaban karamar hukumar da sauran mutane, su kuma sun ce to abin da ake so daman zaman lafiya, saboda haka tunda har sun zo sun ce suna sa zama lafiya, kullum shirye ake domin duk a ba kowa dama yadda zai zo ya rayuwar shi a karamar hukumar shi. Kun sha lasar takobi cewa fa ba za ku yi sulhu ko ku zauna da 'yan bindiga ba, to kuma sai gashi kun ba da wata dama ana yin hakan a yanzu. To ai kamar yadda ka sani shekara 2 kenan muna gwamza faɗa da su, kuma kamar yadda ka sani mai girma gwamnan jihar Katsina ya lashe takobi ya ce shi ba zai sasanci ba lokacin da yake da rauni, kuma ya lashe takobi cewa ko da dukkan mu za mu sa rayuwar mu za mu ci gaba da kare al'ummar mu. Saboda haka tunda har sun ga bukata a zo a zanna lafiya, ai tsarin rayuwa ya nuna man dan uwanka idan ko da kun yi faɗa da shi, idan ya aje makaman shi ya saranda, a musulunci haramun ne ka je ka cuta shi. A Geneva Convention da aka yi shi ma haramun ne mutum ya saranda, laihi ne babba ka je ka farga mashi ka kashe shi. Saboda haka wannan yana daga cikin tsarin rayuwa, yana kuma daga cikin tsarin addinin mu da ya bada. Wannan abu ne da abu kai daidai, kuma 'yan jihar Katsina ne, kuma 'yan uwan mu ne, sun ce ba su wannan abu, sun bari sun janye kayan yakin su. A gaga haƙƙin zamantakewa da kuma haƙƙin na shugabanci ya hau kanmu da dole mu kalle su mu zanna mu ba su dama. To wannan ne karan farko na zaunawa da su 'yan bindigan ko kuwa? A Jibiya an zanna da Audu Lankai, ana zaman lafiya yanzu. Al'umma suna harkar rayuwarsu, suna noma, suna tafiyar da hidimominsu. A karamar hukumar Batsari an zanna da Abu Raɗe da sauran mutanen, su ma yanzu karamar hukumar Batsari suna noman su, suna ci gaba da hudodin su. Kuma insha Allahu idan har sun ce su sun aje kayan yakin su ba za su yi faɗa da mu ba, to ba dalilin da zai sami faɗa da su. To a duk wannan zama da aka yi sun miƙa makamansu ne ko kuwa? Sun kama makamai kuma sun sako mutum wajen 17, kuma za su ƙara sako mutane da suka kama hannunsu, kuma mu ma za mu ba su dama su ci gaba da harkar rayuwarsu. Kuma har yanzu ɗamarar mu tana nan, idan suka ce mana kulle, ina tabbatar maka za mu ce maka cas, ba za mu ɗaga kawa ba ga kowa wanda ya ce zai faɗa da mu ko kuma ya hana mu zanna lafiya a jihar Katsina. Wannan ina tabbatar ma da wannan. Dr. Nasiru Mu'azu kenan, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, Najeriya.